وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Daraktan agajin jama'atu izalatul bid'a wa iqamati sunna na jihar Kaduna Alhaji Abdullahi Ayan Bakuri a madadin yan majalisar sa yana mika sakon godiya da bangajiya a bisa yadda aka gudanar da aikin haji operation na jihar Kaduna 2024 ga daraktan agaji na ƙasa Engineer Mustafa Imam Siddi da Oga Muhammad Sani Sufyan Assistant National Field Commander kuma Haji Operation Cap Commander na jihar Kaduna da kuma shugabannin division na jihar Kaduna Director na jiha yana bika sakon godiya ga Director agaji na ƙasa Engineer Mustafa Imam Siddi a bisa yadda ya turo mai jajirtaccen Cap Commander Oga Muhammad Sani Sufyan Assistant National Field Commander kuma ya jagoranci gabatar da aikin lafiya lo fara lafiya kuma an gama lafiya masha Allah director na jiha yana mika sakon bangajiya ga cap commander na jihar Kaduna Oga Muhammad Sani Sufyan assistant national field commander da fatan an koma gida lafiya kamar yanda aka zo lafiya amin director na jiha yana mika sakon godiya da bangajiya ga division na jihar Kaduna kowace division ta bada gudunmawa kwarai da gaske da fatan kowace division yan agajinta sun koma gida lafiya lau amin wannan aiki ne da muke yi don Allah Allah ya saka mana da alkhairi amin an tarzuqana kamalal iman wa sidqal yaqin وأن تقضي حوائجنا وحوائج كل من طلب منا الدعاء من المسلمين